masoyiya ta ƙaunar ki na raina, ba za na bar ki ba har abadan kin ji. Masoyiya ta ƙaunar ki na raina, yadda na ɗauka kin zama zabina, ke ce na ɗauka na sa a ruhina, amma daga ƙarshe ke ce kike guduna. Mene na yi miki karki hakan kin ji. Na ɗau amana na baki kin karɓa, ke kika ce min ni ɗaya kin zaɓa, kin damke sona ba za ki yada ba, amma daga baya kin bar ni na yi raɓa. Waza na so ne ki tausaya kin ji. Koda da laifi bai kai ki yashan ba, in na kira ki ba za ki ɗauka ba, na zo gidanku ba za ki leko ba, koda a hanya ba za ki kallon ba. Masoyiya ta karki ta ƙurji. Ni naki ne kin san haka tun farko, daure ki ce min na zo na tattako, auren mu ni da ke zan so a yau baiko, sahun masoya mai zama ajin farko, zanen kula da ke masoyiya kin ji.